da ba zan manta da tunda farkon fara sanuwarka a harkar ta zo ba farkon fara sanin ka bane kawai ta dai ta zo akan gaba kenan ta rika fansa mana amma Salma ina kafin ita an yi abubuwa daban-daban ita din dai ta bada gudunmawa ta yes duba da irin yadda ta zama da karbuwarta ne dole za a ɗauko ta a jera ta cikin waɗanda suka gabata ko kuma aka yi. Me yasa Nurain Inuwa ya waka yake cewa wanda bai so a tambaye shi da me yake more rayuwa? Idan ka dubi yadda ni nake yin waƙoƙi na ko da yaushe na faɗa na ba wa so wani mahimmanci a tsarin rayuwata kuma na zo a mawaƙin soyayya. Da haka bayan irin waƙe-waƙen da na yi na soyayya da irin can da kamatan ka faɗi duk wani abu na so duk da na gama to shine sai na tsaya na kalli to rayuwar gaba ɗaya sai na ce to shi wanda bai so saboda shi so gaba ɗaya rayuwa ne gaba ɗayansa. Da haka idan mutum baya so kuma da ran shi da lafiyarsa ba mutuwa yayi ba me zai more rayuwarsa in babu so a tare da shi. Nisan da kai a cikin so ne yasa kai wannan tunanin kenan ko kuma? Yes, nisan da ne a ciki da saninsa da fahimtarsa da ne yasa nake ɗauko ire-iren waɗannan. Wato kana ganin dai so wata hanya ce ta more rayuwa mai zaman kanta? Dole ma sai da shi za a more rayuwar, za a ji daɗin rayuwa in dai ba mutuwa aka yi ba. A cikin waƙar akwai wata kalma da ka faɗa wadda idan masu sauraro suka ji ta za su iya ganewa, amma kuma idan muka ji ta ɗin mu ma zan yi maka bayani akan da sai